bagon buma autan shehu dan tile bagon buma yan damben da yan dambe kwana uku gari bai samu dambe ba har mota ya kai ga hudu ne mu damben nan abu ne amma yan dambe yanzu mutum ya rasa yi sati inda duk an kamo shi mangariba ta a ce dare yayi nada kwana uku da kayan abu je ka gaba ɗaya kai amma na yanzu mota suka hawa amma da kansu su ta inda ba abugun su to autan shehu dan tile sarki yakin Aminu Kaura Goje in mun kace alama autan bagon buma sarkin yaki na haru ku dalla birnin Kebbi president na Najeriya gaba ɗaya makallata dambe sun kawo korafi gare ku yan dambe ku ne kai da wuri a sake yan kallon dambe sun kawo ƙara ku yan dambe sun ce ku rinka fitowa da wurori rashin hito ku da wurori shi na ga wani hana yan damben da yawa don haka gobe umar kare da wani ka tuwa ɗin gidan dambe da kwata don ma mu ce ma hudu daidai yan dambe su hito ƙarfi da yaji ana da ba sauki wai ba daɗi yana da gishiri ba da bagon buma kuɗin dandana mai dandane bagon buma hautan shehu dan tile bagon buma hautan shehu dan tile ga dandana ana fafata a sama lasari bagon buma hautan shehu dan tile bagon hautan shehu dan tile bagon shehu dan tile ana ciwo hautan shehu dan tile bagon buma hautan shehu dan tile hautan tale bagon buma idan Allah ya kai mu ranar Lahadi akwai ajo na hautan dan almajiri da bagon a kan kane ga dandan nan tsakanin bagon buma hautan tale dan ne na kuɗi naira 2000 idan dandan an waɗi wanda ya buge yana da 2000 wanda aka buge yana da 500 makaɗa za a ba su 500 don ba kan wasu ka kawo talla ba in kuma duro kun kai kuna da kuɗi naira 1500 inda za ku raba su 700 naira 50 makaɗa za su rike 500 to mu je zuwa a ya gama shi a aiki na nesa zaburo kai kallo na waje kakkabar ya baka labari garin da nan tsakanin hautan tale bahagon buma tale na gidan ga bahagon buma na gidan ga waɗanda autunoni na ga waɗa fusa ba sannan nan cikin gida kai hautan tale bahagon buma hautan tale bahagon buma
autan cale bagon mu ba ko yanda mun da hannun su na daure ba ma dan kuɗi za su yi ba dan kasuwa za su yi in za ku yi dan kuɗi ko dan kuɗin a buga mai rabon ganin baɗe gani autan cale bagon buwa mai rabon ganin baɗe gani autan cale bagon buma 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 gadan nan wannan ne ta idan da yi da shawar dandan akwai waɗanda adda kuɗi akwai waɗanda ba dandan kuɗi za su yi ba hannunsu na ɗaure ku yi ku gama da Allah autan cale bahagon buma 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 autan cale a ba su wuri sun bace amma dai ku ba su ruwa a ba su ruwa